Na ba da senior ne, na gode. Ita halitta ta yaro halitta ce wacce Allah ke yin ta domin ta kasance mafarin kowane mutum a wannan duniya. ‘Ya'yanku ‘ya'yanmu ne, damuwarsu damuwarmu ne, shi ɗa na kowa ne, haka zancen yake. Zan yi kuka ba, sai a ce ba zan yi kwalla ba, in na duba na gani yara ƙanana an bar su a titi kullum gararan ba, jikinsu ya yi datti babu wanka, ba su san daɗin uwa ba, ba su san daɗin uba ba, an mai da su marasa gata. Iyaye na yi tuni a gare ku, ku sani hakkin ‘ya'yanku, yara taya ne a wuyanku, ba malami ba ko mai mulki, ku daure ku ja ‘ya'yanku jikinku, don idan mun girma mu ji tausayinku. ‘Ya'yanku ‘ya'yanmu ne, damuwarsu damuwarmu ne, shi ɗa na kowa ne, haka zancen yake. Ka san haka ne ai da baka haife ni ba, kai baka san ci na ba, kai baka san sha na ba, ko da ban da lafiya ba lallai ne ka sani ba. A haka za ku raine mu, Allah ya baka amana amma san baka rike ba, ubangiji kai zai tambaya ba mutan garin ku ba. Kullum ina cikin kunci, abincin da za a kai bola shi za a ban in ci, an bar ni babu gata, wando na a bule dan Allah jibi ma rigata, ni wahala kawai fa na sani a duniya ta. Allah roƙonka muke mu ɗauki kawai muke fata, ya ubangiji ka taimaka ka sa tausayin mu a zukatan iyayen mu, ka sa kar su haife mu su bar mu a titi su fita a sha'anin mu. Amin, amin, amin. ‘Ya'yanku ‘ya'yanmu ne, damuwarsu damuwarmu ne, shi ɗa na kowa ne, haka zancen yake. Ta bane ko so ni, gaskiyar nake so mu fahimta, da ni da ku al'amarin ya shafi kowa, babatin yare addini ko kungiya, yaran nan dai 'yan kasar mu ne, idan mun jasa a jiki mun ba su ilimi na boko har ma da na addini, za su girma su zamo abin alfaharin mu. 'Ya'yanmu ne, kannanmu ne, jikokinmu ne, abokanmu ne, wata rana shugabanninmu ne. To ya kake tunanin shugaba wanda za a ce ba shi da tausayi, ba ilimin addini da na boko, wai a ce kuma shine shugabanka? Ai dole ne ƙasa za ta dagule. An ce abin da ka shuka tabbas shi za ka girbe, to gashi nan muna gani, idan mun gyara su ƙasa za ta gyaru. Baba da senior ne, na gode.